gata. A nan ake yin ta TV duniyar nishadi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. Innalilahi wa inna ilaihi raji'un. An yi garkuwa da sayyada Sadiya Haruna a jihar Kano. Domin jin yacce hirar ta kasance ko kuma yacce al'amarin ya kasance, biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe, ka ji yacce wannan ta'annati ya faru. Kowa dai ya sani sayyada Sadiya Haruna ba ɓoyayya bace ba. Mace ce mai tashi fa mai faɗi tashin ganin ta rufa kanta asiri, ma'ana dai mace ce mai neman na kanta. Sayyada Sadiya Haruna ba fim bace ba, amma ta yi ƙaurin suna ne wajen sai da maganin mata, inda kafin sai da maganin matarta ta fara harkar fim ne. Da ta ga harkar fim ɗin ba zai karɓe ta ba, sai ta ware wani brand nata ta fara sai da maganin mata. Ka iya cewa Sayyada Sadiya Haruna kakarta ta yanke saƙa. Maganin mata ya yi mata, amma saboda haka ta buɗe branch a garuruwa da dama, irin su garinsu Maiduguri, ma'ana dai kuma da Gombe da jihar Kano, uwa uba kenan, inda headquarter Sayyada Sadiya Haruna take kenan. A wayewar garin jiya ne kawai sai muka ga Sayyada Sadiya Haruna tana kuka a fejinta na Instagram, tana cewa an kama mata kaninta mai suna Umar, amma dai kanin nata ya yi waya da ita ya ce ma'aikata ne suka kama shi. Ta fito tana kuka tana roƙon gwamnatin jihar Kano cewa in ma'aikata ne suka kama shi to don Allah in suna da kes da ita su zo su kama ta su sakan musu kaninta. Hakan ne yasa aka yi wa Sayyada Sadiya Haruna rukon talala, ma'ana da rukon sakai na kashi. Kafin lokacin Sayyada Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo a fejinta cewa tana ba da bayanin cewa sun taso, ma'ana dai ta rufe shagonta, ta ji wani mutum yana cewa malam ina tana fitowa ka zuba mata assets din. Gashi nan dai mutane da dama suna ganin kamar abin da ake so a yi wa Sayyada Sadiya Haruna, kamar yadda aka yi wa Nura M Inuwa mawaƙi na ɓangaren waƙoƙin Hausa kenan, ma'ana dai waƙoƙin soyayya. Abin da aka so yi wa Sayyada Sadiya Haruna kenan. Amma abin bai ci tura ba, har yanzu dai an kasa gane su wane ne suka ɗauke Sayyada Sadiya Haruna. Hukumar 'yan sanda ce ko kuma masu garkuwa da mutane? Ku bibiya mu dai ku ji yacce abubuwan suka kaya. Sai dai kuma daga bisani mun ga postin na pejin Sayyada Sadiya Haruna, inda wani kaninta wanda aka ɗauke, ma'ana dai Umar ɗin, ya fito yana kuka yana roƙon gwamnatin jihar Kano don Allah ta taimaka musu. Su ba wani abu suka yi ba, a yi ƙoƙari a fito da Sayyada Sadiya Haruna. In gwamnati ce ta sa aka ɗauke ta, ko kuma in 'yan sanda ne suka ɗauke Sayyada Sadiya Haruna. Akwai wani babban saurayin ta wanda ake kira da Besti. Duk wanda ya can Sayyada Sadiya Haruna ya san tare ya san su da wannan baiwar Allah. Ganin Sayyada Sadiya Haruna za ta je ta ɗauko kaninta, kuma an ce ita kaɗai ake bukata ta je gurin, ta ba shi riƙon jakarta da wayoyinta. Hakan ne ke da wuya zuwan Sayyada Sadiya Haruna gurin, sai suka ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko, ma'ana dai mutanen nan sun yi wa Sayyada Sadiya Haruna ƙofar rago. Kawo ai yanzu dai a maganar gaskiya da muke gaya muku ba a san inda Sayyada Sadiya Haruna take ba. An binkita an laliba har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Sai dai har kawo yanzu dai a wannan situation din Sayyada Sadiya Haruna ba ta da abokiyar rigima kuma ba ta da abokin hamayya. Sai dai a kwanakin baya ne ta sha rigima da 'yan masana'antar Kano da daɗewa. Rigimin da aka yi a masana'antar Kano ta yi rigima da wani Isa wanda ake wa lakabi take cewa saurayinta ne, ta fito suna ta tonan silili. Daga lokacin 'yan masana'antar Kano suka ɗauke wa Sayyada Sadiya Haruna wuta, ganin tana tona wa ɗaya daga cikin 'yan fina-finan Hausa asiri. Sai kwana-kwanan nan Sayyada Sadiya Haruna da suka yi rigima da wata wacce ake wa lakabi da Tima Makamashi akan wata gagarumar 'yar TikTok wacce ake wa lakabi da Sodili. Rigimar ta samu asali ne inda Sodili suka fara rigima da wata wacce ake cewa Aisha Zaki. Su Aisha Zaki sun yi gangami, sun yi taruruwa, sun yi wa Sodili dukan ƙoshi. Hakan ne yasa Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta ga abin da aka yi wa Sodili bai dace ba. Ta fito ta yi magana sai ta ce to uwar gidanta ai yar fim ce wacce ake wa lakabi da Hafsat Barauniya, Hafsat Idris kenan. Sai Sayyada Sadiya Haruna ta fito ta yi bidiyo ta ce tana roƙon
Hafsat Idris ta yi kokari don Allah ta hana Sodili rigima a TikTok tunda uwar gidanta ce tana jin maganar ta, ashe kiru ce ta jawo bau. Nan da nan Tima Makamashi ta fito ta ce in tana magana kar ta ƙara sa 'yan fim a ciki tunda ita ba 'yan fim bace. Ashe abin sai ya fara musu hayaniya. To tun daga wannan dare sai ya Sadiya Haruna ta yi kurum bata ƙara cewa komai ba. Innalilahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka bayyana Sayyada Sadiya Haruna.